Turka shi. Yau ma dai ga labarin nan kamar yadda Tazara News 24 ta saba kawo muku. Soyayya gaman jini ni kama take yi da budurwata Sharaf, cewar wani matashi mai soyayya da wata dattijuwa 'yar shekara 60. Wata dattijuwa mai shekara 60 ta yi gamo da katar, inda ta samu soyayyar wani matashi mai shekara 27 a duniya. Ita dai dattijuwar ta bayyana cewar idonta bai kulle ba, suna tsaye tana kallo duru-duru domin tana ganin matashin saurayin ya burge ta. Bata yi wata ba ta gaya masa abin da ke damunta a zuciyarta. Matashin ya bayyana cewa a wajensa a dattijar ta biye masa wasu 'yan mata saboda wasu dalilansa. A bisani ma bari ku ji abin da Zainab Indomie ta faɗa. Ita dai burinta ta samu wadda yake son ta kuma ya aure ta samu dukkan muradin da take bukata, hatta ko zai iya zama da ita a yadda take, kuma har tana cewa wanda zai so ta tsakani da Allah, ina son wanda zai ji tausayi na, kuma ta hada da cewa ya rike ta amana ko da zai yi mata kishiya. Har tana cewa ba ta da matsalan haka, za ta nuna masa soyayya ta yadda ya dace. Aisha Najamu ita ce fitacciya ce a cikin fina-finan Kannywood na Hausa. Yaushe mukan iya kawo muku labarai ne a Tazara News 24. Domin neman bayanai ko kuma makamancin haku ina mana subscriber.